Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sauraron wannan tasha tamu mai albarka wato Kawo Star TV. Ni ce taku Bilkisu Idris Auta nake ɗauke da labaran namu na wannan lokaci. A yau labaran namu zai fara daga jihar Zamfara yanda za ku ji cewa gwamnan jihar wato Bello Mutawalle yake bayyana cewa 'yan bindiga da suka sace 'yan matan sakandaren gwamnati da ke Jingibe a jihar Zamfara Hausawa ne da Fulani. Ya bayyana hakan ne a hirar da aka yi da shi a gidan talabijin na Channel a ranar Laraban nan. Gwamnan ya bayyana cewa duk yawancinsu Hausawa ne sannan wasu su Fulani ne har ma sun buƙaci 'yan matan da su yi musu addu'a. 'Yan jarida sun yi hira da wasu daga cikin 'yan matan da aka sace. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce ta gane wani ɗaya daga cikin 'yan bindigan. Ta shaida wa 'yan jarida cewa yana zuwa kasuwar Jingibe kuma duk sanda ta gan shi za ta iya gane shi. 'Yan matan dai an sace su ne a ranar Juma'a a yayin da 'yan bindigan suka shigo makarantar tasu da mashina da motoci kiran Hilux. Sannan an sanar da dawowarsu ranar Talata daga bakin gwamnan jihar Borno wato Baba Gana Umar Zulum a yayin da ya ce suna kan hanyar dawowa lafiya ba tare da biyar wani kuɗin fansa ba. Ƙarshen labaran namu kenan. Mun gode.